iya ke ce dai in kin kira ni zana za. Babu wanda nake so zuciya ka sani, kai ne dai in ka kira ni zana tsaya. Babu wacce nake so a zuciya ki sani dai ke ce dai in kin kira ni zana tsaya. Tunda har na amince gare ki zo ki raka ni, inda ke tafiyar ta fara mai shi da zuga ni. In muna tare da na yi tuntube ki rike ni, in ba na nan wata rana zaki tunani. Abokan rayuwar ki lalle ki saka ni, ke ce kullum zuciya take ajiya. Baby na na ji daɗi shi ne gari ba na saba ba, duk alkawarin da na yi da ke ban manta ba. Sakon da kika yi wa zuciya ban goge ba, ke ce dai yara a yanzu ba zan canza ba. Ko kin taba ji an ce da ke ba ke ce ba, ke ce kanwan gare ki ni na zama yaya.